A lokacin da ya bakunci shirin rayuwa a musulunci wanda kafar gidan talabijin ta NTA Birnin Kebbi take kawowa kai tsaye a kowane sati, Malam Suraju Usman Kamba ya bayyana damuwarsa akan abin da ya siffanta a matsayin rashin ƙwarewa ga shugabannin yau, wayanda suka kasa magance matsalolin da ke addabar ƙasa Najeriya. Haka ma ya jaddada cewa babu wani dalili da zai sa mutum ya zaɓi shugaba maras adalci don wata alaƙa, inda ya kira ga mutane da su yi biyayya ga dokoki a babban zaɓe da ake fuskanta na shekarar 2023 domin ci gaban ƙasa Najeriya. Idan muka koma cikin nasoshi na Alkur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu iya samun wasu abubuwa da ke iya haskakawa wanda za su taimaka wajen idan za ku zaɓi shugaba mai ya kamata ku lura da shi. So abu na farko daga cikinsu shine ilimi. Yana da kyau duk wanda zaɓa ya zama shugaba ya zama to mutum ne mai ilimi, saboda yadda duniyar ta canza. So dole ne a faɗaɗa ilimi, kada dai a ce ɓangare ɗaya. Bayan son samu ne a samu mai ilimin addini kuma a samu mai ilimi na al'amuran duniya. Malam Suraju Usman Kamba ya tunatar da shugabanni da su sani za a yi musu hisabi a ranar sakamako akan duk abin da suka aikata a lokacin mulkinsu. Balantana ya samu abin da zai ɗauki hankalinsa, matukar ba a shigaltar da mutane da wani abu ba wanda za su rika samun abin da za su ci su sha, to koyaushe shi zai tashi ne zuwa neman abin nan. In ya same ta hanya mai sauki mai tunani kenan, wanda ya adda ilimi da hankali, sai da zai tsaya da hanyar da ta dace. Amma Allah ya hana cewa ya hana cin dukiya ga hanyar da bata dace ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. To kaga akwai jahilci a cikin hakan, to saka shugabanni dole su tashi. Malam Kabiru Umar Wasagu shine zai zama bakon mu a shiri na gaba, inda zai yi bayani akan illolin bangar siyasa da wasu manyan laifuka, kasancewa ana fuskantar babban zaɓen mai zuwa na shekarar 2023 a mahangar addinin Musulunci. Shirin yakan taho muku a duk ranar Lahadi da karfe 9 na safe, da za a ba masu kallon mu dama su kira domin tambayoyi. Kuma ana iya kallon shirin ta dandalin Facebook, wato facebook.com/ntabkb. Daga birnin Kebbi, Safiyanu Adamu Koko, labarun NTA.